ka yi ƙoƙari kada ka mutu da wuri. Wannan muhimmin abu ne ga duk wanda yake ya fahimci rayuwa. Don haka lalle ne mu tashi tsaye, kuma zumunci yana cikin abin da yake ƙara tsawon rayuwa, ko na shekaru ko na rayuwa mai kyau ko na alheri. Amma dai babu abin da ya kai albarka ga ɗan adam mai hankali musulmi kamar ya daɗe a duniya. Kuma wani hadisi annabi na cewa duk wanda ya shekara 90 Allah ya gafarta masa. Da haka duk wani wanda ya shekara 90 to yana yawo ne akan ƙasa a matsayin gafartacce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan dattijo ne masu kyakkyawan zato saboda alherin da ke cikin zuciyarsa da kishinsa, da fatan wannan al'amari. Kuma mu ma babban burinmu shine kowane adam abin da ake nema a kansa ya daɗe a duniya. Lalle ne ka yi kokari ka ga cewa ka daɗe a duniya, ka yi kokari ka ga cewa nuna cewa ana gada tsawon shekaru kamar yadda ya gada a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma duk da haka ko da baka gaji shekaru a wajen iyaye ba, to ka yi kokari kada ka mutu da wuri. Daɗewa a duniya alheri ne ba ƙarami ba a wajen ɗan adam. Shi yasa annabi yake faɗa ka, shi yasa imamu suyudi ya rubuta littafi akan mutane suka wuce shekara 100. Da muna fata Allah ya kai shi 150, mu ma Allah ka kai mu 150.